Haɗafa al-ghurab idatul lahami, hankaka ya gutsuri yankin nama. Wa tsara biha fawqa shajara, sai ya tashi ya hau kan bishiya da wannan yankin nama. Wa sa'ala ra'al ghurab fi minqarihi qid'atal lahami, shi kuma dila ya ga hankaka bakinsa akwai yankin nama. Fa arada an ya'khudha minha, sai yake so ya karɓa daga gare shi. Fanadahu, sai ya kira shi, ya ghurabu, ya kai hankaka, shakluka jamilun wa sautuka hasana. Ma'ana gashinka mai kyau ne, sautinka mai daɗi ne. Fa fariha al-ghurab wa fataha famahu liyaghanna, sai hankaka ya yi farin ciki ya buɗe bakinsa don yi masa waƙa, sai naman ya kuɓuce daga bakinsa. Fa akhadhaha as-sa'lab wa jara wa akhala, sai ya ɗauke ta ya gudu ya cinye. Duka anan muka kawo ƙarshen darasinmu na wannan mako. Dan Allah da Annabi, idan muna roƙon 'yan uwa, idan wannan shine farkon zuwan kawo wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora wani darasin.